Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo a wannan channel tamu mai suna Umari Tech TV. Insha Allahu a yau za mu nuna maku wani sabon subscription na tsarin MTN wanda za ku ji daɗinsa matuƙa sosai. Kuma shi wannan subscription ɗin za ka iya yi wa kanka da kanka ba tare da wai ka ji wani maka ba. Kuma in dai kana yawan yin waya za ka ji daɗin wannan subscription ɗin sosai, kuma da kanka za ka yi ma kanka. To da farko dai shi dai wannan subscription ɗin, wannan tsarin da za ka yi, MTN za su baka bonus. Za ka iya yin sa a kowane kalar sim na MTN, kuma a kowane tsari kake, amma banda beta talk, banda tsarin beta talk. Amma kana plus, kana true call, kana true talk, kana kowane tsari za ka iya yin wannan tsarin, kuma da kanka za ka yi ba tare da wai ka ji wani yamma ba. A gurguje mu shiga cikin wannan aiki, amma dan Allah in wannan ne farkon zuwan ka wannan channel tamu mai suna Umari Tech TV, ina so ka danna mun subscribe, ka danna alamar ƙararrawa. Hakan ne zai sa da mun saki sabon bidiyo kamfanin YouTube su sanar da kai. Mu shiga cikin aikin ba tare da ɓata lokaci ba. Za ka zo ka shiga cikin call naka, sai ka danna star 123 star 2 star 5 hash. Ga su nan wa'annan lambobin, star 123 star 2 star 5 hash, sai ka tura a layinka na MTN. Bari mu gani. Yawa, a gurguje da farko kafin kai wannan zan fara nuna muku yanayin yadda tsarukan suke. Star 123 star 2 star 5 hash, in ka tura a layinka na MTN, gashi nan zai nuna maka. Yawa, sai ka danna lamba 1 extra tech, sai ka danna. Yawa, to ga tsarukan nan, akwai na 200, akwai na 300, akwai na 500, akwai na 1000, akwai na 2000, akwai na 3500, akwai na 5000, har na 10000 za ka iya yi. To mu dai wanda muka gwada na 500 muka gwada. In kai na 500 din nan ya danganta da yanayin halin da kake da shi da kuma ƙarfinka, amma ina tabbatar ma duk wanda ka gwada za ka ji daɗinsa. Kafin ka yi za ka tura katin na adadin yadda kake so ka yi a cikin layinka, normal kati, ko ka BTU ta Momo, ko kuma ka sa kati a cikin layinka na adadin yadda kake so. Kamar na 500 ne, sai ka sa katin 500 cikin layin naka. Bacin ka sa, sai ka zo ka danna wa'annan lambobi da muka baku, sai ka zaɓi lambar 3. misali lambar 3 500. Mun dan daɗe 3 star 2 star 5. Akwai ɗan matsalar network. Yawa, sai ka danna lamba 1. Gashi nan misali yanzu zamu na 500 lamba 3. To gashi nan muka yi shi na 500, za su baka 2500. Ana 500, 2500 za su baka bonus. Kuma wannan 2500 din za ka sha mamakin ta yanayin yadda za ta daɗe maka. Za su baka 2500, za su baka 100 MB, kuma gabaki ɗaya zai yi kwana 7 ne, in baka cinye ba zai yi expire. Yawa, 2500 za su baka a wannan 500 ɗin. Kuma wannan 2500 ɗin ina tabbatar ma katin 1500 normal kati ko na 2000 ba zai ma kiran da wannan 25 ɗin za ta yi ma ba. Yan uwa, ku jarraba wannan abu, za ku ji daɗinsa sosai. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel tamu, ka danna mana subscribe, hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Hakan dai sa kuma da manyan update na bidiyo kamfanin YouTube su sanar da ku. Nagode, ni ne naku Umari Tech.